ma biyayye ma'aikina. Da farko na san Allah gwani na makagina. Biyayye ma'aikina. Biyayyo halittu du da yayi da kannena. Biyayye ma'aikina. Kuma yayi ni kaina da ummi da babana. Biyayye ma'aikina. Sannan yaban hikima in ban ma'aikina. Ni ta yabo ga mai girma biyayye ma'aikina. Rabi ka ƙara tsiranka a gun annabin farko. Biyayye ma'aikina. Alaye sahabbansa wanda ya bi su yayi karko. Biyayye ma'aikina. Wanda kisi ya taɓe hi ne za ya narko. Biyayye ma'aikina. Azabar da za a yi mai tafuta a gunkuna. Ni ta yabo ga mai girma biyayye ma'aikina. Mai waka cikin waka na sahe hutijani. Biyayye ma'aikina. Da ɗan bodiyo na sa tijani da jilani. Biyayye ma'aikina. Na sahe barhama mai zikiri na rabbani. Biyayye ma'aikina. Mai hikima da yin himmar yabo gun ma'aikina. Ni ta yabo ga mai girma biyayye ma'aikina. Dan Iliyasu zan tuya ban sa albasa ciki ba. Biyayye ma'aikina. Ban saba duka gurin ba zai rikide da kanhi ba. Biyayye ma'aikina. Ya za a yi waka in ban sa harifai ba. Biyayye ma'aikina. Ya'yan Fadima binta jikokin ma'aikina. Ni ta yabo ga mai girma biyayye ma'aikina. Yara na ku zo mu kaɗa duka mu gaida yan lele. Biyayye ma'aikina. Wa ita ce muke waya bomi ta rawa muna a tsalle. Biyayye ma'aikina. Fadima binta turmi ce duk mace ta zamo falle. Biyayye ma'aikina. Duka mutum tara yake tafi 100 nana. Ni ta yabo ga mai girma biyayye ma'aikina. Kuma ta ku ɗau haƙuri a lamarin mu ba san kai. Biyayye ma'aikina. Wacan naga ta ji ado tun ƙaho take ta kai. Biyayye ma'aikina. Dan Allah ki ɗau haƙuri uban waye ce kin kai. Biyayye ma'aikina. Duk mace ba ta amsa kira in ba ta kai ki ba nana. Ni ta yabo ga mai girma biyayye ma'aikina. Allah na yi roƙonka ka ban hikima ka ban himma. Biyayye ma'aikina. Ba dan in yi komai ba in ta yabo ga mai girma. Biyayye ma'aikina. In ta kwarara baitoci amma in gaban dama. Biyayye ma'aikina. In buga tamburan waƙar fiyayye ma'aikina. Ni ta yabo ga mai girma biyayye ma'aikina. Wane ne yake kyauta mai kyautar da ba dango? Biyayye ma'aikina. Wane ne baya gajiya kullum yayi ta yin ungo? Biyayye ma'aikina. Duka gidan da ba a yaban annabi ya zamo kango. Biyayye ma'aikina. Ni wallahi kai na rike habibi masoyina. Ni ta yabo ga mai girma biyayye ma'aikina. Ki Mahmud haske ne haske mai dihe kowa. Biyayye ma'aikina. Mun fara'a da kyan zuwa wane ne ya kai nawa? Biyayye ma'aikina. Dan kowa makaho ne kai ka zamo idan kowa. Biyayye ma'aikina. Wane ne ya san Allah in ba kai ba manzona? Ni ta yabo ga mai girma biyayye ma'aikina. Ni da bantilin nera in ta yaban kahi yafi. Biyayye ma'aikina. Gwani na zubin Allah sanyi maganin zafi. Biyayye ma'aikina. Me saƙa ki ɗauka rahi me ɗinki ya sa safi. Biyayye ma'aikina. Ai ka san da bambanci me yanta da me zana. Ni ta yabo ga mai girma biyayye ma'aikina. Dukan annabawan nan kai ta ka kai ta su. Biyayye ma'aikina. Tun kafin zuwan Adam annabi su duka fi su. Biyayye ma'aikina. Ko ranar kiyama masu yan baka ka ba su. Biyayye
ban hikima ni kwan ba su mamaki. biyayye ma'aikina, Allah in suka yi hasada sa hasada ta zamtaki. biyayye ma'aikina, Ko sun ki bare sun so in ta yaban ma'aikina. ni ta yabo ga mai girma biyayye ma'aikina, Dan Iliyasu za na tsaya nan gunza na dan huta. biyayye ma'aikina, Naiwa mai dubin darajar da hine ya bambanta. biyayye ma'aikina, Da duniyar ga kai ɗaya